Bismillahirrahmanirrahim. Na yi gudun gara, kashi na 2. Wajen kautin ta je kamar haɗin baki sai gashi nan ya miƙa ATM card nashi don a zari kuɗin kayan da ya ɗauka da nata. Kamar bata san ya miƙa ba ta miƙa kuɗinta. Me amfani na beauty? Ki bar shi na biya. Bayan gama biyan suka fita, idonsa na kan manyan ƙirjinta kamar su faso riga sai faman haɗiyar yawu yake. Yau da shi ɗan bariki ne, da babu abin da zai saka ya bar yarinyar nan ba tare da ya kashe kishinsa a kanta ba. Sai dai ba shi da wannan halayyar, saboda ya san ba ɗabi'a mai kyau ba ce. Tabbas wannan ita ce matar aure, ya ayyana a ransa. Kallonta ya cike da su, ya ce, ya kamata Gimbiya ta shiga motata in kai ta inda za ta. Cire glass ɗinta ta watsa mai kallon da sai da ya ji kamar ya sume a wajen. No problem, ta faɗa da salon magana. Gaban motar ya buɗe mata, ta zauna idanunsa kafe akan faffaɗan ƙugunta, yana mai jin kamar ya ja ta jikinsa. Rufe motar ya yi, ya zaga ya shiga ya tada motar, ya fafare ta. Ina muka dosa ne Gimbiya? Court Road. Ta ba shi amsa. Okay. Nan ya bada wuta suka miƙa har gidan biki ya kai ta, ya ajiye suka rabu. Daga nan bai zame ko ina ba sai gidansa. Lokacin karfe 6 na yamma. Zaune take akan kushin tana shan kankana, idan ta kafa akan TV tana kallon shirin Gari ya Waye a tashar Arewa 24. Amsa sallamar ta yi ciki-ciki, da kamar ba za ta tashi ba, sai kuma wata zuciyar ta kwaɓe ta kan ta ci gaba da mai abin da ta saba, tun daga shi har girki ta yi mai, wanda akan wulakancin da ya yi mata da safe. Da ta ɗau alwashin ba za ta yi ba, sai zuciyar Salama ta taushe ta, musamman ta da tuno cewar ibada take yi. Cike da sanyin jiki ta miƙe ta isa gare shi, ta karɓi jakar hannunsa. Sannu da zuwa, ta faɗa tana mai sakin murmushin da ta san yana so. Murmushi ya yi. Sannu dai Latifa, ya gidan? Ta amsa ƙalau, tare da ayyana a ranta yau 'yan kirkin na kan zaujin nata. Nan ta ɗan juya don kai mai jakar ɗaki, ya bi ta da kallo. Ga kyau har kyau a fuska, amma jiki ba labari. Jan tsaki ya yi, dole ya san abin yi. Sai da ya je ya yi wanka ya dawo, ya ce a yanko mai lemo da kankana ya sha. Hakan ta tashi jiki na rawa, don wani daɗi take ji yau bai mata wulaƙanci ba. Bata daɗe ba ta dawo ta ajiye mai. Gashi zaujina, ta faɗa murya a sanyaye. Kamo ta yi ta shige jikinsa. Ya dai baby, sorry fa, ɗazu da safe raina ne a ɓace. Murmushi tai. Babu komai zaujina, ta faɗa tana son ci gaba da maganar, sai kuma ta sunkuyi da kai. Faɗi mana baby na, wai me yasa kake mana abubuwan da ban jin daɗi ne? Gashi kai ta kushe ni, wata ran idan na yi girki sai kai ta gwasalewa. Murmushi ya yi. Kar ki damu baby, ya ci a ce kin gane ni. Ba wai ina miki hakan don ba na son ki ba ne, ko don wani abu. Wasu lokuta ne nakan ji raina na ɓaci, shi isa. Don Allah ka daina, wallahi ina shiga wani hali sosai. To, babu komai. Wata leda ya zaro. Karɓi wannan maganin sa ƙiba ne. Na je gurin doctor ɗazu na amso miki. Mamaki ne ya kama ta. Wai shi haka fashe kake so na sha? Ni dai gaskiya ba zan sha ba. An ce fa lalata jiki yake, ni kam gaskiya a'a. Ba shi bane, ba irinsa bane. Kawai zai sa ki maro ne. Kicin ta yi da fuska. Nan ya riƙo ta, ya shiga lallashi. Ƙarshe ta ce za ta sha. Yauwa, kuma an bani shawarar kina shan Maltina da madara. Ki haɗa, insha Allahu za ki ciko. A haka suka shashance a ranar. Sai da ya mantar da Latifa duk ɓacin ran da ya ƙunsa mata a kwanakin baya. Ƙarfe 12 dare, Ramadan da Latifa na kwance, sai shafa sumarta yake, inda ya lula tunanin a babu ƙarya yana samun gamsuwa a wajenta. Numfashi ya ja, yana tuno surar Laila. Sosai yake son mata masu cika ta ko'ina. Take ya furzar da wani numfashi, wani son jin muryarta ne ya shige shi. Ganin Latifa ta yi bacci, ya zare jikinsa ya faɗa toilet ya yi wanka ya fita can falo. Lambar Laila ya danna, ya ji busy. Wani masifaffen kishi ne ya ɗarsu a ransa, sai ya kuma samun kansa da bugawa. Ya ji ta shiga cikin sauƙi ya ce, Laila? Ya faɗa tare da jan sunan.
cikin wani murya daga can ta yi mishi, ya dai baki bacci ba? Ta ce, ya kwa zan yi bayan ka riƙe kan cewa kar na yi bacci za mu yi waya. Ai kina raina Laila ta, duk kin ruɗa ni da yawa yau, tunda na haɗu da ke nake cikin farin ciki wallahi I love you. Ta saba jin kalmar nan a bakin samari amma yau ɗaya kalmar ta shige ta a bakin Ramadan, tabbas shi ne mijin da ya dace da ita wanda ke iya taɓa zuciyarta da kalmominsa. Haka suka yi ta hira wanda shi ya manta yana da mata, ita kuma Laila ba ta yi tunanin hakan shiga haƙƙi ba ne, duk da ba ta san cewar yana da matar ba, sai wajen ƙarfe 2:30 suka rabu. Tafawa suka yi da ƙawarta Saratu, amma wallahi Laila kina sharafinki. To ya son ranki, dole fa sai da haka. Kin ga gidanmu ba wani ƙarfi gare mu ba, dole sai ina wufta a wajen samari, don na inganta ɗakina da bikina. Sara ta ce, ni fa abin da ban gane ba Laila, wai ni kuwa samarin nan ba sa tattaɓe ki kuwa, saboda na san babu wanda zai baki ba tare da yana samu shi ma ba, don fa ban gishiri in baki manda wasu samarin yanzu ke yi, wallahi duk sun ɓaci. Dariya Laila ta fasa, ke a ta yaya zan bari a lalube ni can, so kike a maida hannun agogo baya? Jini nan, na fa san me nake, ke dai bar ni yanda kika gani, don ni ban yarda da wani jin ɗumi na samari ba, duk da cewa a samari ɗaiɗai ne wanda za su tunkaro ki ba tare da sun so taɓa ki ba, sai na haɗu da 'yan naci ne suke shan lollipop. Dariya Sara ta saka, hato an dai taɓa ɗin, ko hakan ba kyau, shi isa kullum muke addu'ar miji na gari. Daga nan dai ba ƙari wallahi, idan na ga gaye ya nace zai je gaba sai na kora shi. Shegiya Laila, a dai juri zuwa rafi, kina matse jiki ba dole samari irinsu suna bin ki ba, wai ke farin jini. Ke kyale ni lokacina ne, na fa san me nake. Hello guys. Takaici ne ya kuma cika ta ganin yadda ake sallamewa a sallar asuba, amma zaujin nata ko ma juyi bai yi ba. Tun farkon tashinta daga bacci kafin ma ta yi alwala ta tsaya ta tashe shi, amma bai motsa ba. Ita ta rasa wanne irin miji gare ta, kullum sababbin halayensa ke fitowa suke. Ashe haka aure yake? Tabbas sai yanzu ta daɗa gaskata manya da ke cewa ai ta haƙuri, wato irin matsalolin da take fuskanta in ba don tana da haƙuri ba, ai ta san da tuni duniya ta sani. Ta faɗa a ranta cike da ƙunar rai, ga shi ya fi ta hankali da shekaru, kuma daɗin daɗawa shine shugaba a gare ta, amma wai kuma komai sai ta ɗora shi a seti, wanda shine ya kamata a ce yana mata hakan, wanda ta kula idan har ta ce za ta kau da ido ga lamuran mai gidan nata, to tabbas za a yi ya kwance uwa kwance. Numfashi ta ja tare da roƙon Allah ya ƙara musu fahimtar juna ita da shi. Daga kanta ta yi ta kalle shi, wani irin takaici ne ya kuma bige ta, jin yadda yake kuma sakin minshari, gashi har an idar da sallah. A fusace ta tashi ta je ta ja bargon da ya lulluɓa, tana janyewa ya yi miƙa, sanyin AC ya buge shi, nan ya buɗe ido ya tashi zaune yana mutsika idon. Ke me haka? Wai me yasa baki da hankali ne? Wani irin kallo ta yi mai, tana daɗa ƙaurara rashin son a faɗa mai abin da ya manta, shi sam bai san gaskiya. Kalli ka ga lokaci, an daɗe da idar da sallah amma kana kwance kana sharar bacci. Haba magidanci kamar ka, wanda ya ci a ce kai kamata shi ni kauce masallaci, amma kai ne da rauni. Wai me yasa baka damu da shiga jami'i na sallar asuba ba? Haba ka kusan falalar yin sallar asuba a lokacin ta? Dakatar da ita yayi, wato rashin kunyar ki har ta kai intaha ko? Har ta kai ga kina tsaya min aka, kina son cewa ban san addini ba ko? To ki shiga hankalinki wallahi, bana son saka ido. Kabarinki ko nawa, ni ne dai nan shugaba a gare ki, kuma sai kin bi ni za ki samu aljanna, don haka ki iya bakinki. Rintsa ido ta yi ta buɗe sitar akan fuskarsa, zuciyarta na daɗa zafi. Allah ya baka haƙuri, wai dama gani nai lokaci zai ƙure, kuma tunatarwa tana da muhimmanci.
Tsaki yayi ya tashi yana layi ya shige toilet. Sam bacci ne a idonsa fal saboda jiya bai samu yayi da wuri ba saboda wayar da yayi da Laila. Hijabinta ta ɗauka ta fita daga site ɗin nasa ta yi nata ɗakin. Da yake ranar weekend ne, yana gama sallar ya koma bacci, haka ita ma ta koma. Ba su suka tashi ba sai 10:30. Sai da ta yi wanka sannan ta sauko ƙasa ta shiga kicin ɗora ruwan shayi. Ta ɗora farfesun naman rago sannan ta hau feraye dankali. Bayan ta gama ta soya dankalin tare da ƙwanta. Ta kai kan dining. Ta zauna. Ta haɗa wa kanta kayan karinta ta hau ci. Ta kusa ta ji wanda ƙamshinsa shi ya dake ta. Bata ɗaga ta kalle shi ba, sai ma daɗa mai da hankali da ta yi wajen kwasar abincinta. Ke, ya faɗa fuska a haɗe, ɗagowa ta yi ta kalle shi tare da ɗan sakin murmushi. Barka da safiya Zauji. Yauwa. Ya ce mata ya zauna a gefe. Tashi ta yi ta haɗa masa dankali da ƙwan. Sannan ta zuba mai farfesun a wani mazubin ta ajiye bread a gefe da kofin shayin da ta haɗa ta tura mai gaba. Tsaki ya saki. Yanzu me ya kai ki saka min madara da bombita a shayi? Kin san cewa bana so ko? Kallonsa ta yi gabanta ya faɗi. Safiyar fa ta yi. Yanzu zai ta ƙorafe-ƙorafen sai ka ce makaho. Ta faɗa a ranta. Zauji, ai na ga da madara da bombita kake haɗawa. Idan na yi wannan haɗin sai kuma aka ce miki yau ina da buƙata ko? Wai me yasa baki da kan gado ne? Ka yi haƙuri, na yi kuskure. Don na ga rannan da na tambaye ka, ka ce kana so ne shi isa. Nan ta miƙe ta ɗau shayin. Bari na shanye wannan sai na haɗa maka baƙin ti. Tsaki yayi ya ƙura mata ido kamar ya make ta yake ji. Nan ta haɗa mai ta tura mai. Allah ya huci zuciyar mai gida. Ko kallonta bai ba, ya hau aikawa tumbinsa. Da yake sanin cewa ba zai fita yau ba, ya sanya ta zauna a falon kan doguwar kujera tana kallon wani fim. Bayan gamawarsa ya shige ɗaki, bai daɗe ba ya fito da waya a hannunsa. Zama ya ɗaya daga kujerun. Yana danna wayar tasa. Kallonsa ta yi ta gefe. Tuno huɗubar yayarta kan nesa da miji ya sanya ta miƙe ta isa kusa da shi ta zauna ta shige jikinsa tana ci gaba da kallonta. Kallonta ya yi ya ɗan matsa. Nan ta kuma matsa ta kuma matse shi. Ya ce, wai ke me haka? Me dan na raɓi mijina? Ta sakar mai manyan idonta murmushi kawai ya yi. Ya kau da kai. Sun daɗe a haka barci ya kwashe ta a jikinsa. Ƙura mata ido ya yi. Ya kafe fuskar ta ido nan ya manna bakinsa kan nata. Ya tsotsa ya ɗauke ya maida hankalinsa kan wayar. Ta ɓangaren WhatsApp, message ne ya shigo. Ya duba lambar Laila da ya yi saving. Tana online ya duba DP nata. Hotonta ne mai ɗauke da wani wankakken hotonta. Ƙura ma hoton ido ya yi, ya lumshe idon, ya maida mata da amsa. Nan suka fara hira, sai zuba kalamai suke. Wani irin nishaɗi yake ji a ransa, kowa na faɗin abin da ke a ransa a game da ɗan uwansa. Jin yadda yake koɗa surarta, kanta ya fasu, musamman yadda yake faɗa mata ta doke matarsa ta gida a komai. Take kanta ya kuma fasuwa. Ƙarshe ya buga mata waya ya ce zai je gidansa anjima don shi da ƙarfinsa yake son ta kuma aurenta zai yi. Suka yi sallama suka rabu. Ƙarfe 5 na yamma ya yi shiri. Sai tashin ƙamshi yake. Latifa na tsaye tana ɗan goge TV ta falo ya fito. Kallonsa ta yi. Ta ga yadda ya yi kyau. Sai da gabanta ya faɗi. Zauji, ina zuwa haka? Inda kika aike ni. Ya sa kai ya fice. Haka kawai jikinta bai bata alheri ba. Sai kawai ta basar. Ta ci gaba da ayyukanta. Bai zame ko ina ba sai gidan su Laila. Tana gaban madubi. Gyara nan, sai ta can. Gyatta nan, matse can. Sai da ta ga ta fito ɗas da ita. Ga turare kam har an yi ɓarinsa, kamar an yi ɓarinsa a jikinta. Jin ƙarar waya ta ɗauka cike da kashe murya. Ka yi so? Ya amsa yana waje. Nan ta fita. Hajiya na tsakar gida tana yanka alayyahu ta ce, Laila, ina za ki haka? Hajiya daman zan sanar miki ne, yanzu baƙo na yi. Murmushi uwar ta yi domin so take a ce yau ga Laila ta fidda miji ta yi aure. Don ta gaji da ɗan surutun da ake mata akan 'yar tata. Amma kin san dai ni bana son kina saka turare da yawa in zaki hira ko? Kin san cewa turare in yayi yawa yana da matsala ko, musamman ke da waje zaki fita. A dai dinga kula Laila. Shi isa Allah ma yayi hanin saka shi ga matan aure in za su fita. Ko budurwar ma bai dace ta bulbula turare ta fita ba, wanda hakan ke jan hankulan maza.
shaiɗan kuma na gefe na ingiza. Haba jifa ko ta ina ƙamshi ko na waje zai iya jiyowa. Wallahi sai da na saka da yawa na tuna kin hana, amma ai afuwa Hajiya, a dai kiyaye a kula. Ta fice cike da takun jan hankali take takawa har ta ƙarasa gaban motar. Wani irin murmushi yake yi, wani fari ta yi da idon da ya sha gashin ido, hakan ya ƙara wa idon kyan gani. Ta shige gaban motar domin ba sabonta ba ne shiga gaban mota, sama da ƙasa yake kallon ta, ya karkatar da kai yana cizon leɓensa na gefe. Kina da kyau Lailata. Allah ko? Ta faɗa cike da yauƙi. Wani iri ya ji, ga wani yanayi na shigarsa a turarenta da bai taɓa jin irinsa ba, duk da cewar turaren da yake sawa masu tsada ne ainun, amma na jikin Laila ya tafi da shi. Tun da ya shaƙi turaren yake jin ba daidai ba, ga yanda komai na Laila ke ɗumauta rushinsa, kamar ya kamo Laila ya rungume. To masu sauraro bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba. Kada dai ku manta danna like, comment tare da yin sharing.